Afref again. Haji mai 'yan kallo. Amma mai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka ba ni nake faɗa ba. Da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni. Kai mai akwai ka gane idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana. A ɗaki guda ka kankwan a kayan gado guda ɗai a gefen gadon ka kankwan haka nan wanda bai da komai gida guda za ije ya kwana a ɗakin guda ya kankwan a kayan karaunu falle to yan gari yawa ita nan da ka danganta kanku daidai. Duniyan nan jama'a kuma bi ta sanno. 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 Yau na zo ni a yi ta ƙare don haƙurin mun kasa mu jure. Zaɓe ta zo za mu yi bore hawayenmu kun kasa ku share. Hanyar mota ba tsaro, titin jirgi ana tsoro. Our leaders yau da ku tattaro ku ci tsohon matashi da ɗan yaro. Gwamnati kamar dai kun gaji, if not muna so ku ba su agaji. Let's fight together har da sojoji a tura su domin su ba da agaji. Kullum muna cikin fargaba, sojoji an sa su a gaba. Allah kai muke roƙo a gaba domin kai kaɗai ne kai ja gaba. Duniyan nan jama'a kuma bi ta sanno. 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 We obey, we respect, amma a haka ba ku bar mu ba. Mun yi addu'a mun miƙa wuya, Allah haka ba zai bar mu ba. Albarkacin watan Ramadan, Allah ka rusa 'yan ta'adda. Gwamnati kun ji manyan shardan, Allah raba ku da hanyar shaidan. Duniyan nan jama'a kuma bi ta sanno. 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 A yau muna koka a ƙasan nan don mun fada kunci. Wahalhalo duk sun dame mu mun afka wa talauci. Ga kidnapping yayi yawa a mulki ba adalci. Ga tausayi kuma ya kare kullum sai zalunci. Arewa muna famin rake domin babu abinci. Masu mulki kuyo adalci don koke da wakilci. Allah muna roko a gurin kakare mu kai sassauci. Allah muna roko a gurin kakare mu kai sassauci. Duniyan nan jama'a kuma bi ta sanno. Duniyan nan jama'a kuma bi ta sanno.